Yayin da na shigo gwamna 2019 a watan 5/29 ga wata, bai fi watanni ba. A watan Septemba muka je kaddamar da shiri na besda. Dama da akwai besda, ma'anan besda shine a da ilimi mai inganci a mataki na farko ga kowa da kowa, kuma a cikin sauƙi, kuma a kyauta. Wannan shiri ya zo ne bisa ilimi gare mu. Ilimin Alqur'ani shine basic. Kafin yaran mu su kai ga tafiya makarantar boko, yawanci sai sun shiga makaranta ta tsangaya ko ta islamiyya, an fara sa su bisa hanya su tashi ido a buɗe. Ko ina ka je ka fuskanci irin waɗannan yara da suka samu raino da tarbiyya, za ka samu ilimin boko ma sun same shi a sauƙi. Yanzu coordinator na besda mahaddaci ne, ya fito daga gidan gata, don shi dan bafa garkuwa ne, kowa san garkuwa, amma ya samu ilimi digiri. Bayan ya samu Qur'ani, ya samu digiri ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, ya samu na 3 doctor, yanzu associate professor ne, kuma ga tarbiya ga reno mai kyau. Irinsa haka muke so duk yaranmu su kasance. Almajiri daga kalma ta almuhajir ne ta fito. Almuhajir kuma hijira tana nan, balle hijira ga wanda ya tafi don ya nemo ilimi. Saboda haka yadda aka samu almajirai almuhajir to nan kuwa a cikin mu ne ansara da ya kamata mu karbe su, mu kyautata musu, mu aminta musu, domin mu samu abin da ya kamata. Saboda haka muna roƙon al'umma, gina wannan da aka yi ba wai don babu abin da za a gina, kuma kowa ya sani akwai haƙƙi akan kula da guri irin wannan. Ga masallaci, ga wurin koyon sana'a, ga ajujuwan karatu, ga komai da komai, ga bohol ɗinsu, ga komai akwai a nan. Sabili da haka yadda ake da makarantar sakandare ta musamman, to wannan ma ita ma ta jami'a ce ma ta musamman a harka ta tsangaya. Saboda haka muna fata mu ne za mu yi makoma ga irin wannan tsari, a irin zakarmu ko a irin rararmu na arziki da Allah ya bamu. Kamata mu kara mai taro mai sisi, mu riƙe mu domin zai mana mafita a filin mu nan daga kaskanci. A ko'ina aka ga almajiri to sai a ɗora masa kaskanci, amma in aka yi abin da ya kamata, shi ma zai samu darajarsa, zai samu kimarsa, zai samu martabarsa. Wata tsakarka ko nawa ne aka kashe, a harkar a gyara tsangaya, a yi karatu don a yi ilimi, to an bi umarni ne na Allah. Ayar farko da ta sauko manzo a Alqur'ani, ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kuma babu wani ilimin da babu shi a Alqur'ani, babu shi. Saboda haka in mun yi karatu, mun yi ilimi, to mun kyautata zaman duniya, mun kyautata zamantakewa mu. Mai alfarma sarki musulmi, mu yi aiki da abin da Allah ya bamu, mu ilmanta da abin da Allah ya bamu, shikenan kuma rayuwa za ta yi sauki, za mu gudanar, kuma Allah zai ci gaba da taimakon mu. Muna fata yadda kowa ya zo lafiya. Jawabina a yanzu bai wuce na godiya ba. Muna godiya matuƙa ga kowa da kowa, wanda duk ya zo na nesa da na kusa. Muna fata Allah ya bashi ladan ziyara, Allah ya bashi ladan abin da ya yi, Allah kuma ya ninka masa wannan lada da alherin da ya nufe mu da shi, kuma Allah mai da mu lafiya. Mu da muke kusa ma muna godiya matuƙa ga dukkan wanda ya haɗa kai, ya ba da goyon baya, aka yi wannan al'amari kuma aka zo ga yanzu. Muna da ƙalubale babba na mu nemi mu inganta, mu ƙara, kullum ya kasance muna yi a gaba. Saboda haka da ni da ku na ɗauka mun ɗiga ɗan ba ne, kuma Allah zai kai mu da ƙarshen aya. Saboda haka mu tsaya da gaske, mu yi aiki da gaske. Godiyarmu ta musamman ga mai alfarma sarki.